Ina ma abota kallon fina-finan mu na fassara wannan fim mai suna Mayaƙa yaƙa da su shago mu na Telegram. Duk mai buƙata zai duba mu a Telegram ta wannan number waya da muka ɗora. In sha Allah zai samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim Mayaƙa sabon fim ɗin Algaita ne da suka fassara muku shi wannan satin. Wannan shine fim ɗin da Algaita suka fassara muku wannan satin. Wannan fim babban fim ne sosai da sosai. Duk da dai na san wasu kun kalle shi amma ko ka kalla kam ya kamata ka ƙara domin babban fim ne. Fim ɗin nan yayi kyau. Kawai abin da zaka in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan number waya da muka ɗora. In sha Allah za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Sannan ba a iya nan muka tsaya muna da fina-finai kala daban-daban. In dai kana buƙatar fim fassara in sha Allah za ka same shi a gurin mu. Kawai abin da zaka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan number waya da muka ɗora. In sha Allah za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Sannan in dai ka haɗu da wannan number waya na in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Da zaran mun ɗora sabo zai iso gare ku sannan ya isa ga sauran mabukata. Mun gode muna jiran zuwan ku sai mun ji ku. Iso gare ku sannan ya isa ga sauran mabukata. Muna jiran zuwan ku sai mun ji ku mun gode.